Bismillahirrahmanirrahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sakar gizo kashi na 24. Cikin gajiyawa da yadda Anti Hinda ta nuna zalamanta akan kuɗin na ce mata, Anti Hinda, ni kam dankin dage ne, da bar mata zan yi. Hamudu ya san da magana kuɗin, yanzu ba ga matakin da zai ɗauka. Yanzu idan kika je kika yi magana, sai ya ce ni ce na ɗora ki kuma son kuɗin naki. To da ba kya son kuɗin Bintu, ki kam tsoron Hamudu ɗin nan ma kike. Ai ko dan auren amatin da ya san kawai ki ce wallahi tallahi ka ba kuɗin ki ya kamata ki. Ki ma kin san a yanzu ko ya san baki da aure, ba lallai ya dawo gare ki ba. Anti Hinda, ni da ke bin maganan nan. Idan ba so kuma yake na cigaba da haɗiye damuwa ta a zuciyata ba. A'a, ki bar haɗiyewa Bintu. Wannan abubuwan da kika haɗiye ai zai iya sawa zuciyarki ta buga. Ba ki da sama da ni, kar ki ɗauke ni yaya, ki ɗauke ni tamkar ƙawa mu kashe mu binne. Shi yasa kafin da nake ban taɓa da 'yar iskar ƙawa ba. Ni dai kafin ne aure da mama nake shawara. Da kuma ni wallahi da baban su yaran nan. Ban ce mata komai ba, ta ci gaba da min magana tana bani shawara wai idan na karɓi kuɗin na buɗe katon shago na zuba kaya. A ranar magana kuɗin kawai Anti Hinda ta dinga yi, tana faɗa yadda za ta ci uban Amadu idan ƙundala ta yi ciwon kai. Ni ko wallahi ko kaɗan ban ji ina sha'awar karɓa ba. Idan ya karɓa min kuɗin to, idan bai karɓa ba, ni dai na haƙura da kuɗin. Washe gari da yamma ina zaune a tsakar gida, ina aikin sakar hula. Anti Hinda kuma na waje kana zance da Mustapha da Masta. Mama na ɗaki tana jin rediyo. Na ji ƙaran mashin ɗin baba a ƙofar gida. Mamakin dawar da da wuri ya saka ni duba wayata. Na ga 5:30. Ina jin yana amsa gaisuwar Mustapha, inda ya shigo da sallama. Na amsa sallama ina masa sanda zuwa. Yanda na ga babu sai na kamar ba lafiya ba. Dan sai da ya bi ni da kallo kafin yana falon da ya zama nasa. Yana zama na ji na kiran mama da ke can ɗaki. Ajiye ƙulin hannuna ne, na baza kunne na ina son na ji me yake faruwa. A daidai lokacin Anti Hinda ita ma ta shigo da dadduma a hannunta. Tana jefa min tambaya wai lafiya ba bai dawo yanzu. Ina kokarin magana na ji muryar sa yana. Rabi, wai shin kin san me yake faruwa a gari? A'a malam, ban sani ba me yake faruwa. Wai kin san wannan Alhaji Haya? Ashe da gaske dan luwaɗi ne? Da wani yaro fa aka kama shi dan shekara 7. Yaron baban shi ma mai kuɗi ne. Kin ga da motocin da aka je gidan da yarinyar nan ta zauna saboda a kama shi? Rabu jiki na rawa kawai yake yi. Wallahi a kunyafi na bi cikin mutane na dawo gida. Dan mutane waje na suka ringa zuwa kawai suna cewa an kama sarki na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ne na fa labarin ake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, ashe yarinyar nan da gaske take dan luwaɗi ne. Ban san hawaye nake ba sai da na ji murya Anti Hinda aka yi na. Su babu da ba su yadda cewa Alhaji Haya dan luwaɗi bane, sun dauka ƙarya nake. Baba ko ya ci gaba da faɗar kunyar da yake ji, da mutane suka san shi na aura. Yana tsoron a yanzu na rasa mijin aure idan aka ji labarin wanda na raba da shi. Baba hadda zai siyar da gidan mai unguwar. A ranar da jimami da suka kwana, don sai a lokacin mama ta shigo har ɗaki na ta hau min tambayoyi. Hadda hawayenta akan da sun sani sun saurare ni a lokacin da na zo nake cewa ɗan luwaɗi ne. Ta gode wa Allah da ban haɗa zuri'a da Alhaji Haya ba. Ni kam zan iya cewa na ji daɗi da asirin Alhaji Haya ya tono. A yanzu baba za su daina zargin dan Hamud na kashe aure na. Sai mama ta da gaske ba bai iya ci gaba da fita. Kwana biyu tsakani muna ɗaki da Anti Hinda, da yau aka tsayar da sa ranar da Mustapha. Muna hira abubuwan da za ta siya na gida da bata da su. Kiran Hamudu ya shigo wayata. Tamka baya sai da kirji na ya buga. Dan da ko muryarsa na ji sai gabana ya faɗi. Anti Hinda ko yanda ta ga ina kallon wayar ya saka ta ce, "Ki daga mana." Sai dai kasa ɗagawa ne har ya katse. Inda na yanke idan ya sake kira zan ɗauka. Sai dai message na ga ya turo min da, "Bintu, ki turo min da account number ɗinki." Reply ne masa da, "Me zaki da account number ɗin nawa?" Duk da na san kuɗin wajen Amadu ile ya karɓa yake so ya samu. So nake nuna masa kuɗin na bar mata bana so. Anti Hinda ku sai ce min take, "Wai waye ne?" Inda na ce mata ban sallan babba. Na ci gaba da latsa wayar ba tare da na dago na kalle ta ba. Idan an ta san Hamud ne, na san za ta iya fusge wayar ta tura masa account number ɗin. Sai na gama kamar daga lokacin da na mata magana kuɗin wajen Amadu, ta ƙara jawo ni jikinta. Kiran Hamud ne ya ƙara shigowa wayar. Anti Hinda ku sai ce min take, na ɗaga mana na ji waye. Tashi ne na fita waje tare da ɗaukar wayar. Binti ya kike? Sai da na kwashi sakanni kafin na iya gaishe shi. Na ƙara damƙewar da ke rawa a hannuna. Murya Hamud kawai yana da effect a kaina. Bintu, kuɗin wajen Amadu nake so na tura miki. An samu miliyan 8,300. Akwai mashin da ta siya da fili da wasu ƙananan abubuwa. Na ce ta saka a kasuwa ta siyar na turo miki kuɗin. Hamud ba na buƙatar ko naira. Ai dama na ce kai na ce ta bawa. Ka riƙe kuɗin. So a yanzu idan ta baka ka riƙe kawai. Bintu, ki turo mu account ɗinki. Ba na so na zo gidanku a yanzu. Da kaina zan zo. Ina so a samu kwana 2 sosai kafin na zo gidanku. Duk da ban da masaniyar mutuwa aurenki.
Mutane da yawa za su zargi ko dan ni kika kashe aurenki. Binti ba da bukatar nema ko kwandala a cikin kuɗin. Dan a yanzu Allah ya rufa min asiri. Kaddara daga jan hakuri ya kai ga tunanin yin aure don ki samu min kuɗi. Amma ban da haka da kin yi hakuri da kuɗin da yake so na yi. Binti zan yi shi. Ke nake so ba kuɗi ba. Ko me za a bani a duniyar nan Binti idan har za a haɗa min da ke? To zan zaɓe ki akan komai. Allah shi ya saka min ƙaunarki a zuciyata. Auren da kika yi bai sa ko ɗugun ƙaunarki ya ragu a zuciyata ba. Don haka ba wani abu da nake bukata a rayuwata ko zan so sama da ke. Ki tura min account ɗinki na tura miki kuɗin. Dan ni ba karɓa zan yi ba. Gari ki amfani da kuɗinki da ta zauna a wurin Amurka da zan iya cewa fashin kuɗin ta miki. Wallahi a yanzu na san na yadda ba don kuɗi kika gujewa aure na ba. Ni din da kika je nema wa kuɗin. Idan har zaki iya fito daga gidan Alhaji Haya bayan tarin dukiyar da yake da shi. Baki kuɗayen mallakar dukiyar da yake da shi mai yawa ba. Binti na san ba kuɗayen abin duniya ya saka kika aure shi ba. Kafin komai ya daidaita a wajena, ki karɓi kuɗin ko wani abu ki riga yi da shi. Kafin na karɓa miki ragowar daga wajen wannan azzalumin yarinyar da nake ganin ita ce kaddara ta. Ki turo mu akan namba ɗinki. Hamud, idan har da gaske kana so na duk maganar da kai da gaske kake yi, to ina so ka rike kuɗin ko ka ɗauki wani abu a ciki. Kar ka manta dan kai ne nema kuɗin. Idan baka ɗauki wani abin a ciki ba zan ji daɗi ba. Turo mu account ɗinki Mintu, zan saka miki wannan. Wancan da rage ni na ɗauka idan ta siyar. Ban iya cewa komai ba saboda tsinta kaina ne da jin wani irin rauni a zuciyata. Har hawa yana cika min ido. Kalaman damu da min yanzu ya sanya ya min zuciya. Tun ɗin da ya amfani da shi wajen magana, tamkar a lokutan baya da muke soyayya. Ban ga wai yanzu zai so ni tamkar yadda yake so na a baya ba. Sai da naga kiransa ya ƙara shigowa. Na shiga message na tura masa account ɗin. Gaba ɗaya ban ji ina farin ciki da kuɗin ba. Ƙauna Hamud na je na bin ko ina na jikina. Inda nake jin ƙaunarsa a raina haka yake ƙaunata. Hakika na taɓa kuskuren da nake jin dama ina da halin da zan iya gyarawa. Da ƙila ina ɗakin Hamud a yanzu. Ban haɗu da Alhaji Yahaya ba ma. Rashin tunani daga jan haƙuri ya saka ni tunanin zan iya samawa Hamud kuɗin. Daidai da kaina ne na koma ɗakin har lokacin kalaman Hamud na manna a kunne na. Da zan iya cewa sun ratsa ko ina na jikina. Ina zama alat ɗin kuɗin ya shigo wayar. Inda na miƙa wa antihin da wayata saboda yadda ta tsare ni da ido. Tana wai ke ƙalau kike kuwa? Waye ya kira ki? Zara ido ta yi waje da ta karɓi wayar. Ban bari ta yi magana ba na fara magana. Ina. Hamud ne ya kira ni. Ya ce ya samu miliyan 8,300 a wajen Amadu. Wai ragowar ta kashe su. Ta sayi abubuwa. Idan ya sayar zai saka min ragowar. Wani irin murmushi antihin da ta saki har da kankame waya a hannunta. Tana miliyan 8. Wallahi ban kawo daga sai kina da irin wannan kuɗin a wajen Amadu ba. Lalle Hamud dan halaka ne. Wallahi yana ƙauna ki Bintu. Wallahi da kamar sagiri ne karbewa zai da gudu. Ina addu'a Allah ya sa da rabon aure a tsakaninku. Antin da Amadu fa kawata yake aure. Ta zan aure shi. Wani irin zama zan yi? Ko Amadu yake aure ina ruwanki? Ki yanzu akan wannan tsinan ne zaki auren Hamud din idan ya dawo gare ki? Da ko baki da hankali. Idan Allah ya Hamud ya dawo rayuwarki Bintu. Dan ke shi zaki da gudu ki rike shi da hannu biyu. Ki kudin ki ci uwar da baki aure shi ba? Ki addu'a kawai Allah ya sa ya dawo gare ki. Kika ikon Allah. Wallahi sai kin aure shi kin fitar da shi mucuciya azzalima. Kuma wallahi rago kudin sai ta fito da su. Kawai ne cewa an da hinda. Da na saddamar da kudin da aka turo min take. Da san dole zan bata wani abu tunda ma magana auren da ake yi yanzu da sati 3 aka sa. Da furnitures ɗinta da ta kwaso daga gidansa gida da ba su yi komai ba take so ta kai gidan Mustapha ya Master din. Tun jiya da na mata maganar kudin kuma ta hau maganar da za ta samu nema da ta canza sababbi. Ita ce ta ringa tsara min abin da zan yi da kudin. Da ina ringa banta wallahi ba kudin ne a gabana ba. Tun kuma ranar na kuma zuba ido daga ko Hamadu zai ci gaba da kira na. Sai dai shiru bai kira na ba balle mun message da sai na ji na damu. Kalaman neman ya kasa gogewa a kaina haji nake kamar na kira shi a waya. Sai ma na kira shi sai na katse da sauri. Bikin andin dare ke ƙara matsowa ya saka na dore wajen cire tunaninsa a raina. Muka hau shiri duk da ba taro za a yi ba. Ni dai nace ta cire miliyan 1 a ciki na ban mata. Saboda kuma na nuna masa irin kuɗin da Alhaji Haya ya bani ne da nake da su. Na ba su miliyan 2. Baba ya ƙara kaya a shagonsa, mama ta saro irin kayayyakin da take siyarwa a gida. Albarka kawai suke samun, suna min addu'a samun miji na gari. Rago kuɗin ku na basu, dan har lokacin ban ji ina sha'awar taɓa ko naira 1 ba. Duk da antin da ke damuna da na buɗe shago na zuba kaya. Ana saura kwana 8 ɗaurin aurenta da Mustapha ya yi da Master sai ya sigiri ya duro gidanmu. Amma wanda aka koro da yaran antin Hinda. Wai ya zo ba da haƙuri yana so a mai da aurensa da antin Hinda. Na fi mamu da mamu suka masa kaca-kaca. Akan ko da shi ne autan maza, antin Hinda ba za ta taɓa koma masa ba. Ni ƙarfin halin sa ma na gani. A ranar kam antin Hinda har da kuganta.
wai ta wuce min da alama sigiri yayi nadama abin da ya mata. Ita tausayin yaran da take ji, dama abin ta koma. Abin ta kashin da ta bani sai juya mata bayanai. Ta yadda wulaƙancin da sigiri ya mata za ta taɓa marmarin koma masa. Kamar ni ce zan yi wasu babu magana haka ta dinga ce min yaran za a duba. Ko ƙalubanci mata ba na ɗauki wayata na dubawa. Kamar kullum sai na dinga zuba ido na ga kowa mun zai min magana. WhatsApp na shiga da na kunna data ta. Message na gama shigowa na ganin ba Ahmad ta min magana. Hannu na har rawa yake wajen buɗewa. Dan ban goge lambar ta ba. Asali ma ita ce ta yi blocking ɗina. Kin yi asara tunda kika kashe auren ki ki zo ki aure Hamud. Wallahi idan ina raye baki sai ki shigo gidan nan ba. Idan ke ce mai yake sakawa yake min wulakancin da yake mu, wallahi sai dai ku yi soyayya a waje. Ba za ki taɓa shigowa gidan nan ba, banza asararriya. Ban sanya kai na tashi na zauna ba, dan da a kwance nake. Na karanta message ɗin nan ya fi so 4. Har Amatu ni za ta yi wa irin wannan message ɗin? Ina daga Hamud da zan saka ya wulakanta ta. Anya Amatu na da kunya kuwa? Jikina har rawa yake saboda tsananin bacin rai. Kamar ta ake wa umarni, na fita daga WhatsApp ɗin, na shiga call log, na shigar da lambar Hamud, na hau kiransa. Wallahi ko ringin bibi bai dauka, tare da can sunana da Bintu, kice yake kira na ko mafarki nake? Hamud, idan ba za ka damu ba ina so na ganka gobe. Babu wani damuwa Bintu, ko yanzu kika ce na zo ai zan iya tahowa. Na dade ina so na zo, ban sani ba ko zan takura miki. Shi saka ban zo ba. Zan zo insha Allah. To sai ka zo, da haka na kashe waya. Har lokacin kirjina bai daina bugu da message din da Amatu ta tura min ba. Inda na koma WhatsApp na rubuta mata. Me waje ya zo, ai Amatu ki shirya. Shigowa ta gidan nan ai dole ne. Wulakanci kuma wallahi bai ga komai ba. Ban san ta tura min abin da zai hana ni bacci dan tana online. Hakan ya saka ni blocking ɗinta. A ranar hadda mafarkinta ne mun yi faɗa akan Hamud. Washe gari ko da fargaba na wuni, dan ni kaina ban san me zan ciwa Hamud idan ya zo ba. Sai kuma na hawo addu'a Allah ya sa kai ya zo. Ganin an yi sallar magriba bai zo ba. Ya zaka na dan fara rage fargaban. 7:30 daidai sai ga kiransa ya shigo wayata. Sai da min kira 3 ne iya dagawa, inda ya ce min yana kofar gidanmu. Ji ne kamar ba zan iya fita ba. A yanzu wallahi ban san me zan ci masa shine dalilina na kiransa ba. Sai da na kusan minti 20 ina saka da warwara kafin na iya daurewa na fita. Cikin shiga wani material mara nauyi da aka yi wa ɗinkin bugu da mayafansa. Da kin na ƙarasa wajensa saboda yadda ya zubo min ido, yana jingina a jikin mota. Banda ba na sanin yaudar kaina da sai na ce Hamud shi zo a cikin wannan tsaliliyar motar. Yake kyalli a cikin wata arniyar shadda da ta fito da kyan Hamud, kamar ba shi ba. Ai sai ni ji kamar kirjina ya faso. Can ƙasan makoshi ne masa sallama, inda na je amsa ƙasa shi ma, idansa a kaina. I missed you Bintu, kalmar da ya faɗa kenan. Dago da kaina muka haɗa ido da shi. Hamud. Ina isa gida a hukace ɗakin Amatu don bai ganta a falon ba. A ɗaki ya tarar da ita zaune a gefen gado. Tana ganin sa ta miƙe tsaye. Bai wata ba ya kai mata wani mugun shaka a wuya. Yana, "Me kika ce kika faɗa wa Ammi?" Amatu zara ido ta hauyi, ta fara rantsuwa ba abin da ta faɗa wa Ammi. Inda Hamud ya kwashe ta da wani mugun marin da ya sa ta ganin waliya. Bai wata ba ya hau kwalla da ita. Dan ji yake tamkai raba ta da numfashin da take. Hanni zaki hada da mahaifiyata? Saboda ke tsinanniya ce? Haka san so kike gani? Amatu wallahi tallahi na tsane ki. Bana kauna ki bana kaunar ganin ki. Idan duk kin je kin samu mahaifiyata ne dan kan na aure Bintu, wallahi sai na aure Bintu. Sai dai idan mutuwa ne. Inda asirin ke tuna a waje na insha Allah mahaifiyata ita ma sai ta gane ki ma kira ki. Tsinanniya. Ba dai kin ce ki mai ya bace? Sai na gana miki azabar da zaki gudu da kafarki. Sai dai idan ba ni ba. Daga haka Amadu fito daga ɗakin tana nan farfashi da ihun wayo kanta. Dan ya ga kamar ya kumbura mata goshi. Sosai yake jin tsanan Amadu da ba dan baya son Ammi ta fushi da shi ba, da saki 3 zai mata a daki. Ko da ya fito daga gidan bai wuce ko ina ba sai gidansa Amatun. Da zuwan sa ya shiga gidan kai tsaye tumkai yanda ya saba. A falon gidansa aka kai shi, da yake da bacin ran ya je gidan. Hakan ne ya saka bai iya musu wani gaisuwar kirki ba. Mahaifinta ko hankalinsa a tashi ya hau masa tambaya, Allah ya sa lafiya sai ganshi da daddaren nan. Hajiya Amina da ke zaune ita ma ta zuba wa Hamud ido tana kallon sa. Dan yanda ya shigo ta san ba lafiya ba. Kuma duk yanda aka yi ta san akan Amadu ya zo. Hamud ko magana ya fara yi cikin bacin rai. Daga yanda Binta ta bata makudan kuɗi ta bashi ta ɓoye. Har zuwa yanda ta masa ƙarya su suka bata jari da ya ganta da kuɗi. Kuma ya kwashe ya faɗa musu. Da yanda ta je ta samu mahaifiyarsa ta haɗa mata ƙarya ta ƙi sauraron sa. Mahaifin Amadu Salati kawai yake ta zubawa tunda ya fara magana. Inda Hajiya Amina da ko abu ta ce ba saboda mamakin da ya kashe ta a zaune. Yawan kuɗin da Hamud ya kira ya saka ta kasa magana. Yanzu Amatu za ta iya rike irin wannan kuɗin ta yi shiru? Dama Binta ce ta bata kuɗin akan ta bawa Hamud ta rike a wajen ta ba tare da ta ji tsoro ba? Wai dama haka ma Amutun take bata sani ba? Haƙuri kawai mayakon Amud ya dinga bawa Hamud
da ke ce musu baya ƙaunar Amadu, kuma komai daren daɗewa sai ya sake ta. A yanzu baya so ya faɗa fushin mahaifiyarsa ne. Amma shi kan ba zai iya zama da makira ba. Hajiya Amina kuwa ji take kamar ta cewa Hamud din ya saki Amadun kawai ta dawo gida. Dan ita kanta da ta haife ta, idan ta ce Amadun bata tsorata ta ba ta yi ƙarya. A yanda take jin zuciyarta ko sakin ta Hamud yayi ba za ta damu ba. Sai a yanzu da Hamud ya faɗa musu inda ta samu kuɗin da take zargin ko wata ƙungiya Amadun ta shiga. Ta dan samu nutsuwa a zuciyarta. Dan Jawahir yayin ta mata ba ta labarin wayar da ta ji Amadun na yi akan tana da mashin. A ranar ko bacci bata iya yi ba, saboda bata san ta wace hanya Amadun ta samu kuɗin ba. Gashi ta ki faɗa musu gaskiya inda ta samu kuɗin. Ko Abu ta ce ba Hamud ya tashi a fusace ya tafi, mahaifin Amadun ya bi shi waje yana ba shi haƙuri. Amadu. Ko kadan bata kawo Hamud zai yi mata irin wannan jibgar ba, sai ta ji tana da dama faɗa wa Amman da ta yi, da ba abin da hakan ya jawo mata sai tsananta da Hamud ya yi. Yau da a ce ba ta son Hamud, da ba abin da zai saka ko kwana ɗaya ta ƙara yi a gida. Haka ta sha maganin ciwon jiki ta kwanta, tana jin dama da yadda za ta iya cire ƙaunar Hamud a ranta kawai ta huta. A inda ce ya tsani ta baya ko ƙaunar ganinta, ya mata ɗaga mata hankali. Abubuwa ta sun kwaɓe mata, ba ta san yadda za ta yi ba. Kuɗin da ya ce zai karɓa daga hannunta ya saka ta ɗaya da kuɗin da yake cikin akawun ɗinta waje ɗaya. Duban da Allah ya jarabce ta da ƙaunar Hamud, da ko biyar ba za ta taɓa bayarwa a cikin kuɗin nan ba. Sakinta za ta ce ya bata, in yi so sai ta je ta ci gaba da juya kuɗin hankalinta kwance. Sai dai ƙaunar da take masa ya sa dole za ta gwammaci ta zauna ɗin. Ko ba daɗi ta kuma ba shi kuɗin. A yanzu ma iya wanda yake cikin akawun ɗinta za ta bayar. Ragowar mashin ɗinta filinta da zobunan ta ɓoye su za ta yi. Don ba za ta tashi a tutar babu ba, daga arziki ya leƙo ya koma. Ta ta ringa tura wa Hamud, tana hawayen tausayin kanta da jarabtar da Allah ya mata na ƙaunar Hamud. Irin dukan da ya mata tsanasa ya kamata ta yi, sai dai ji ta yi maka kamar ƙara mata ƙaunar shi ake yi. Ba wanda za ta faɗa wa dukan da ya mata, don ba ta ji za ta ƙara zuwa gidansa ya ƙararsa. Don ba abin da hakan zai ja mata, sai ƙarin tsanar da zai yi mata. Washe gari da kira ta tashi ta yi sallah, tana mamakin inda Hamud yake kwana a yanzu da suka fara samun saɓani. Ko ta ce tun lokacin da ta dawo daga gidansu. Abu ga cikin mami ta yi, ta ce ba a gidan yake kwana ba ko gidansa yake komawa ya kwana. Ta ce mata tun da suka bar gidansu bai ƙara zuwa kwana ba. Tana mamakin inda yake tafiya ya kwana. Ko ta cikin ƙiyayyar da yake mata ne, ya gwammaci da ya kwana a gidan gwara ya tafi wani wajen. Sai da ta kwana biyu ba ta saka shi a idan da ba. A ranar da aka samu kwana uku da bugun da ya mata, Hajiya Amina ta zo gidan da yayarta Jawahir. Ta yi matuƙar mamakin ganin Hajiya Amina, don ba ta zuwa gidan 'ya'ya. Idan har ba wani larura ba. Hajiya Amina har lokacin da ta bar gidan ko kiran ta yi a waya ba tafiya sake mata ba. Tambayar da take yawan yi mata akan ta faɗa mata inda ta samu kuɗin nan ya saka ta daina kiranta a waya. Ta koma iya mahaifinta take gaisarwa. Sai Hajiya Amina ta sako ta daina mata tambayar. Za ta ci gaba da kiranta a waya ko zuwa gidansu. Jawahir ma kanta daina kula da ta yi. Dan ashe ta juyar da ta yi ran nan da ta shiga ban ɗaki. Kawai sai kiran da ta yi a waya akan ta ji tsoron Allah. Ta faɗa mata aina ta samu irin wannan kuɗin da take kashewa, da take ƙarya da Hamud. Ta ce Hajiya Amina ta faɗa mata godiyar da Hamud ya mata. Kashewar ta ba tare ta ba wa Jawahir ɗan amsa ba. Ganin su da ta yi a yanzu sai hankalinta ya tashi, sai ta rasa inda za ta yi. Sai ta hauka muka tana kare goshinta da bai gama saɓewa ba. Hajiya Amina ko zama ba ta yi ba, ta fara magana tana. Ki dai ma duk kuɗin da kike ƙarya da shi na ƙauki na Bintu, ta baki ki ba wa Hamud kika riƙe a wajen ki Amatu. Wai halin wa kika ɗauko ne da wannan munafarcin da satar da kike yi? Har za ki iya riƙe kuɗin da suka kai miliyan 17 Amatu, ki riƙe ki shiru saboda baki da tsoron Allah? Kuɗin naki ne? Akan me za ta baki kuɗi ki bawa Hamud ki riƙe mata kuɗi? Amatu kasa ta da kanta, dan ta riga da ta san Hamud ne je gidansa ya faɗa. Ko kaɗan bata shiga fargaba da tashin hankalin da ta shiga kamar lokacin da Hamud ya sani ba. Dama shi kaɗai take gudun asirin ta ya tona a wajensa. Tunda kuwa yanzu ya sani shikenan. Hajiya Amina ku ta san ba zai wuce ta yi mata faɗa ba. Kin yi asara Amatu. Wallahi idan har irin wannan halin zaki dinga yi na munafurci, wallahi zaki sha wahala. Hassan kuɗin ki ya kai ki ci amanar yarinya da kuka taso da ƙawance tun kuna yara? Wallahi ban san abin da kika aikata ba kenan. Da ba zan tsaya jin haushin baiwa Allah nan ba. Tsabar baki da hankali kuma wai kika tafi wajen uwar mijinki, kika je kika haɗa munafurcin ki. A haka ki tunanin zai ƙaunace ki? A yi yarinya tamkar Iblis? To wallahi tallahi banda babanku ya dage. Allah da sai na saka Hamud ya sake ki. Dan idan zaki iya irin wannan munafurcin Allah kaɗai ya san irin wanda zaki haɗa nan gaba. Ina kuɗin mutum da ke wajen ki? Sai a lokacin Amita ta dago da idan da suka kada suka yi jajar. Tana yana cikin account ɗina. Ayu ba sai gobe ki maida wa Bintu kuɗinta. Bari ma ki ga. Hajiya Amina ta zaro wayarta daga cikin jakarta, ta hawo kiran Hamud a waya. Jawahir ko sai faɗa take yi wa Ahmadu akan abin da ta bai dace ba. So take da zubar da mutuncinta a wajen Hamud. Kar ta manta fa,
ba wani santa yake yi ba. Ita da za ta yi abin da za ta shiga zuciyarsa sai kuma ta dinga ƙoƙarin haɗa shi da mahaifiyarsa. Amadu ko Hajiya Amina kawai ta zuba wa ido. Tana jin wayarta da ke ringin da ta saka a handsfree. Murya Hamud ne ya ratso wayar da sallama, inda Hajiya Amina ta amsa, tare da amsar gaisuwar da Hamud ya mata. Ta wuce masa, ta zo gida ta yi wa Amadu faɗa, ya yi haƙuri. Yaro ne ka haife shi baka haifi halinsa ba. A yanzu kuɗin Binta yana wajen Amadu. Ta ce mata ta maida mata da kuɗin nata. Hamud ko ya fara magana yana, Hajiya ki haƙuri, wallahi in dai na samu na shawo kan mahaifiyata ta saurare ni. Wallahi sakin ta zan yi. Ba zan iya ci gaba da zama da Amadu ba. Dan ta wuce duk yadda kike tunani. Har yanzu mahaifiyata ta ita saurare ni. Amadu ta haɗa ni da ita. Gudun fushin ta ya saka har yanzu take zaune a gidan nan. Amma da tun na sauƙe mata. Kuma ko a yanzu na samu ta saurare ni, zan sauƙe mata. Don wallahi ba zan iya ci gaba da zama da ita ba. To Hamud ai ko da irin mataki ka ɗauka ita ce ta jawo kanta. Ko ni da nake mahaifiyarta har yanzu ban daina mamakin inda ta samu wannan hali nata ba. Duk matakin da ka ɗauka akan ta yayi daidai, Allah ya kyauta. Daga haka Hajiya Amina ta kashe wayar. Amadu da Hausa zubar da hawaye, Hajiya Amina ko ta ce za ta so Hamud ya sake ta. Ta dawo gida ko za ta shiga hankalinta. Da aka suka baro gidan, zuciyar Amadu kamar ta fashe saboda bakin ciki. Duk tesis ɗin da take turawa Hamud na ban haƙuri ya dai ƙi haƙura ɗin. A yanzu kuma ba za ta so mu zuwa wajen Amin da saboda ita Hamud ya ƙi sakinta ba. Akan dole ta ƙara kwantar da kai wajen kiran Ammi a waya ba dare ba rana, akan tana kiranta ne kawai don ta gaishe ta. Bata tsaya iyanan ba, ta yi lafiyayyen girki tana aika mata don ta ƙara shiga zuciyarta. Ta san duk abin nan da Hamud ke mata akan Binti ne. Dan a baya duk bai mata wannan rashin mutuncin ba. Idan ku tana raye sai dai a yi babu, ba za ta taɓa yadda ya aure Binti ba. A ran da ta cika sati ciyar da shan jibga a wajen Hamud, ya zo gidan fuskarsa a bala'in haɗi. Ganinsa kawai da ta sai ta ji zuciyarta na sanyi. Gaba ɗaya Hamud ya canza mata, har wani fari ta ga yayi. Kafin yi magana ta zubi akan gwiwoyinta. Hamud ma bai bata ta yi magana ba, ya ce mata ina kuɗin Binti da ke wajenta. Sunansa ta kira tana Hamud. Allah ma muna masa laifi ya yafe mana. Ga kuɗin nan kai nake jira ka dawo na tura ma. Na haɗa ka da girman Allah ka yafe min. Na san na yi kuskure. Turo min yanzu na a account ɗina. Miliyan 17 ta zaki tura min, tamkar yadda ta baki. Hamud kuɗin account ɗina bai kai haka ba. Akwai mashin da fili da sai na sayar zan cika mata kuɗin. Hamud waje ya samu ya zauna tare da dandar kuɗin a wayarsa. Ya zuba wa Amatun da ke share hawaye ido. Ya kira sunanta da Amatu. Kin san yanzu mamakin da nake yi naki? Ta yamma Binta za ta baki irin wannan kuɗin ki bani, sai ki rike shi a wajenki. Ni saka ma ko a fuska baki taɓa nuna min Binta ta baki irin wannan kuɗin ki bani ba. Ni so nake kawai ki faɗa min dalilin ki na riƙewa da kuma kin faɗa min da baki ba. To ni dai hakuri kawai nake baka Hamud. Ga kuɗin nan a account ina yanzu zan tura maka. To me suka kike wa kauki ma haka? Na san yadda kika taso da Binta ya saka ta yi tunanin baki kuɗi ki bani. Amma ta tsawon lokacin nan kin san saboda ni ta je ta yi auren kuɗi. Kin san saboda ta samu kuɗi ta je ta yi auren da ta yi. Har kuma kafin ta tare ta baki wannan kuɗin Amatu. Me yasa ko dan kawancin da ke tsakaninku ba za ki faɗa min ko dan na daina jin haushin ta guje ni saboda bani da kuɗi bane? Bayan ke kin san dan ni ta yi auren. Nake kiran ki kullum ina faɗa miki cin amana da dama. Amma Amatu saboda cin amana baki ko taɓa faɗa min ba. Kika ringa min ƙarya wai iyayenki ne suka baki jari. Kika yi wa iyayena ƙarya. Bayan ke kin san kuɗin Binta ne a wajen ki da ta ce me ki bani. Dan Allah me yasa kika yi haka? Hamud ni dai a yanzu ba da ta cewa ban san me zan faɗa maka ba. Kuɗi dai da ke waje na ga sunan zan baka. Rago kuɗin zan cika maka daga baya. Hamud ko kaɗan ba haka ya so ba. Ya so Amadu ta yi bayanin da idan Ammi ta ji za ta tabbatar da maganar da yake mata. Tamkar Amadu ta san me yake so yayi dan duk tambayoyin da yake jefa mata kin magana ta yi. Sai ta kuma tana share hawaye. Taukai ya haɗa ta da bango haka yake ji. Inda ya bata akan namba ɗinsa ta saka masa kuɗin. Alhamdulillah, ta yanzu kai gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi Asabar da yadda Allah inda zan kamo kashi ne 25. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya mu rubuce da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.